Waɗannan abubuwa guda uku su kaɗai za a haɗa, tafarnuwa da albasa da madara ta ruwa. Sai ka saurara da kyau, sai ki saurara da kyau ki ji. Za ka iya yin amfani da shi, za ki iya yin amfani da shi, mata da maza gaba ɗaya. Duk wanda yake da matsala ta saurin inzali zai yi wannan haɗin. Duk mutumin da yake da dattin mara zai haifar masa da matsaloli kamar haka da zan ambata. Dattin mara yakan sa idan an ɗauki ciki, cikin ko ya kai wata 4 ko wata 5 ya zube. Dattin mara yakan sa ya zamanto mace tana samun bushewa. Dattin mara yakan sa namiji ya rika saurin inzali. Dattin mara yakan sa zafi yayin kusanta. Dattin mara yakan sa ƙaiƙayi, wato ko fitar da farin ruwa ko ƙuraje a gaban mace. Dattin mara yakan sa idan aka yi mu'amala da mace ta rika jin wani ɗan karen zafi kamar ana watsa mata barkono. Dattin mara yakan sa idan mutum ya kusanci iyalin shi sai bakin azzakarin shi ya yayyanke ko ya gurgurje, sai ya samu tsawon lokaci sai ya yi jinya, sannan kuma ya zamanto ya ƙara kusantar iyalin shi. Dattin mara yakan sa ɗaukewar sha'awa tsakanin nau'in mace da miji gaba ɗaya. To duk wanda ya san yana da waɗannan matsaloli da na ambata da ire-iren su kai, dattin mara nan shi yakan sa rikicewar al'ada ga mata. Sai ku haɗa waɗannan abubuwa guda uku sai ku yi amfani da su. Na yi imani har ga Allah, ko jiya akwai wanda ya kira ni akan wannan taimakon da na bada, ya yi mana addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Ga su kamar haka: tafarnuwa, albasa, madara. To ya za ka haɗa ko ya za ki haɗa? Shi ne za a ɗauki tafarnuwa dunƙule ɗaya, dunƙulenta gaba ɗaya, tunda kamar kun sani ita ma dunƙule ce, ɓaɓɓare ta ake kama albasa, to dunƙule guda ɗaya. Sannan za a ɗauki albasa madaidaiciya ita ma guda ɗaya, ba babba ba kuma ƴar ƙarama ba, madaidaiciya. Sai a haɗa su guda biyu, sai a ɓaɓɓara ɓawon gaba ɗaya. Sai ka samu turmi ko ki samu turmi, sai ki jajjaga. Idan kuma kuna da irin wannan abun markaɗe wanda ake markaɗa kayan miya, to za ku iya haɗa su da tafarnuwar da albasar, sai a haɗa a niƙe su, sai a markaɗa su. So idan aka markaɗa su, sai ka samu madara ta ruwa kowace iri, in dai madara ce ta ruwa, to sai ka ɗibi wannan wato niƙaƙƙiyar albasa da tafarnuwa, sai ka zuba a cikin wannan madara, sai ka dama su. So in ka dama su, sai a samu rariya mai kyau ko abin